Wannan wani gurin shakatawa ne kuma gurin yawon bude ido a kasar China. An gina wannan katafaren abin ne a tsakankanin wasu duwatsu a kudancin kasar China. Gada ne amma kaso 70 na wannan gada an yi shi da gilas ne. Wannan gada zai iya ɗibar mutane sama da 2000 a lokaci ɗaya. Mutane daban-daban daga ƙasashe daban-daban suna ziyartar wannan guri domin su baiwa idansu abinci. Tsawon wannan gada daga ƙasa zuwa sama ya kai tsawon ƙafa 1600. Lalle mutanen da suka gina wannan gada ba ƙananan 'yan baiwa ba ne, domin sun yi abin da ba a taɓa yin irin shi ba a duniya. Dare da rana mutane suna ziyartar wannan guri. Amma shin ko ka taɓa tunanin wannan gadar za ta iya ɓallewa ko kuma ta rushe? Wannan gada an yi shi ne da ƙarafuna masu inganci da ƙarfin gaske. In dai ba wani ikon Allah ba, babu abin da zai iya rusa wannan gada. Wani abin mamakin ma sai in dare ya yi, wuta ta ko'ina, jajayen fitilu, korayen fitilu, fararen fitilu da dai sauransu suna haskawa domin su baiwa maziyarta sha'awa. Shin ko kai ma za ka iya ziyartar wannan